Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je 'yan kasuwa sun tabka asara yayin gobara ta lalata kasuwar kayan ɗaki a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata gobara ta lalata kasuwar kayan ɗaki da sabuwar lalle da ke Tal'udu a karamar hukumar Gwale ta jihar Kano. Shaidun gani da ido sun ce gobaran ta tashi ne da misalin karfe 2:30 na daren ranar Lahadi, inda ta yadu cikin sauri a fadin kasuwar. Ta kone shaguna da dama kafin jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Kano suka iso wurin. Daga cikin 'yan kasuwa da abin ya shafa akwai Bashir Ustaz, ya ce ya gigice matuka lokacin da ya isa kasuwar, ya tarar da shagunsa ya kone kurmus. Da misalin karfe 3 na dare aka kira ni aka shaida min cewa gobara ya tashi a kasuwa. Da na isa, abin da na gani ya sa na rufe idona. Duk abin da na mallaka gobara ta lalata, inji shi. Ya kara da cewa kwana guda kafin aukuwar lamarin, kasuwar tana cikin cunkoso da harkoki, amma da wayin gari komai ya koma toka. Mataimakin shugaban kasuwar Adamu Mansur, wadda aka fi sani da Madaki, ya ce gobaran ta tashi da misalin karfe 2:30 na dare, ta ci gaba har zuwa wayewar gari. Madaki ya bayyana cewa har yanzu 'yan kasuwar ba su iya tantance adadin kuɗin asarar da aka yi gaba ɗaya ba, amma ya ce wasu shaguna sun yi asaran kayan ɗaki da darajarsu ya kai miliyoyin naira. Ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma masu hannu da shuni da su taimakawa 'yan kasuwa da abin ya shafa, la'akari da girman asara da aka yi. Rahotanni sun nuna cewa akalla shaguna na adadin 11 da kuma kusan gine-ginen wucin gadi 20 suka kone baki daya. Jami'an kashe gobara sun yi ta fama da gobaran na tsawon sa'o'i kafin shawo kanta bayan sallar asuba. Ko da yake ba a samu asarar rai ba, 'yan kasuwar sun ce gobaran ta kasance musu hanyar babban samun abin dogaro. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.